Hellcat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyo yau za mu yi bayani kan wani website. Wannan website zai taimaka mana sosai wajen kula da wayoyinmu na lokacin gade. Sai in ce muku shi wannan website kun san yanzu lokaci na wanda ya kasance muna da salulun ne, kuma salulun nan akwai sirri cikinsu wanda wani lokaci ba kowa ga son aga abin da yake cikin wayarsa ba. Kamar hakan ga shi yana maka aiki na kamar gadin garka wayarka. Kamar yanzu idan kun san mutum idan zai wata tafiya wani lokaci, ko in ce zai dan fita hakan ga ba ko ina na zai iya tafiya da waya ba, wala kana aje ta kuma kaga ba kai dai kake ba, ta kasance a cikin mutane na kake, kuma ga mutane yanzu wani da ya ga abin ka kokarin na ɗaya shi ka bincika shi gani shi da ni kake aje cikin wannan wuri. To wannan application zai taimaka mana wajen kula da irin wannan al'amura. Sai ku biyo mu cikin bidiyo. Kamar haka za ka shiga cikin Play Store da farko kamar yadda aka saba. Gashi nan mu mun riga da mun ɗauko nama application ɗin, saboda muna zan ɗauko shi kamar hakan gane saboda wani lokaci rezo lokacin da aka son ai buƙatar sai rezo ya ƙyashe ya samu ke yin wannan. Wala kun ga wannan application gashi nan shi na tourism gashi nan kuwa gani shi ne muke bayani yanzu. Za ka iya shiga cikin Play Store gashi nan ka rubuta shi kamar haka za ka gan shi. Za mu ajiye muku link ɗin ne ƙasan wannan bidiyo insha Allah. Ba tare da mun cika surutu ba sai mu koma cikin application kamar haka. Gashi nan kuna gani. Wala wannan ita ce fuskar ta application ta farko. Gashi nan yanzu zai kai mu wurin da za mu yi mai ɗan regilaji hakan ga kawai. Yana zuwa kaɗan. Wannan shi ne zai baka. Gashi nan kun ga ya nuna muku aiki ne. Gashi nan ya mana desan ga hoton waya nan kuna gani. Idan mutum ya hidda kale, idan bai daidai ba sai ya ɗauki hoton shi. To hakan gane zai yi. Bari mu ci gaba ku gani. Gashi nan sai ka taɓa alamar ki ganin gashi nan duk dai bayanai ne na shike maka. Nan gashi nan yana buƙatar ka bashi dama ya yi aiki da kyamarar wayan ka wajen kula da wayan ɗin. Sai ka yi authorization ɗin ne. Ku ci gaba haka. Ku ci gaba kamar haka. Kun gani gashi nan wannan duk cikin aiki ne na yake bayani kamar haka. Sai ka shiga haka. Sai ka taɓa wannan gashi nan da kuke gani na ƙasan ga. Allah kun gani sai ka yi dakwar ɗin ne. Gashi nan ka yarda da shi za ka yi aiki. Allah yanzu nan ya shigo cikin setting ɗin wayar mu kamar haka. Sai mu yi active ɗin ne. Gashi kuna gani. Wala gashi sai mu authorize la superposition ɗin ga. Mun gani mun riga da mun hau da shi, yanzu sai mu koma baya. Gashi nan kuna gani kamar haka da yake nunuwa ɗin. Wannan general ɗin ne daidai ne kenan hakan ga. Yanzu nan log this photo. Hoton da dai ya ɗauka maka na wanda ya ɗauke wayan ɗin ka ya sa kile ba daidai ba, nan ne zai aje shi. Kun ga huli nan gashi nan no image. Kenan ya ce babu hoto kamar yanzu kamar haka. Bari mu sa kilan ɗin mu gani kamar haka. Allah yanzu a kaddara ni na manci code ɗina, bari in sa ku gani kamar haka. Na sa ɗaya, bari in ƙara na biyu ku gani. To yanzu bari in hidda shi ku gani yadda aka yi. Yanzu kun gani gashi mun shigo cikin wayar mu, da yake yanzu ne muka buɗa shi ba zai yi mana message ɗin abin da muka ɗauka ba. Sai mu shiga can cikin application kamar haka. Yana zuwa kaɗan. Kuna gani gashi nan hotunan ɗin zai kawo su yanzu. Wala kun gani gashi nan ya ce iliya 0 minute kenan yanzu ba a daɗe ba da ma mun kai wannan abin. Gashi nan kuna gani ga hotuna nan ga lokacin da na sa wannan kwadar ɗin gashi nan kuna gani. Wala kamar haka za a iya kula muku da wayar ku. Da fatan wannan bidiyo ya burga ku, a yi mana subscribe.
a danna mana like, a yi ƙararrawa domin sanarwa in mun ɗora sabon bidiyo.